أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة الله يا قوم يو رانان أصبر وتر رجب ندقنا قوم شاء تقوس هجران ميقدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم na da shekara 443 ya dace da watan February na da kwana 19 shekaran aifuwan Annabi Isa alayhi salatu wassalam na da shekara 2022 yau za mu kare suratul furqan wanda Allah ya so shi da shi za mu kare wanga sura wanda kuma Allah ya kaddara wani abu shi kuma yana wani wuri dama muna fadiwa muna koyin magabata ne Allah jikan Dr. Bamba an ce waye al'adan shi a wurin karatu da yake wayan suna fitowa ni sa su zo wurin karatu to in dai ranan ya kai matukan shi yana da lafiya kuma ya fito ko mutun dai ne ya kamata yayi karatu wannan ya sa Allah ya taimaka mai ya fassara Bukhari ya fassara Muslim ya fassara Abu Dawud ya fassara Tirmizi ya fassara Ibn Majah kai ya fassara Muwatta Malik yana cikin sunan darimi Allah ya kai buran shi Najeriya gaba da kabba samu wanda ya wanga aiki ba kuma ba samu abinda yasa nace ba samu shi dai wanda za su tashi daga baya kuma ka fara ba da karatu tun kana shekara 30 zaka kai wanga ka san yayi wuya ko Allah ya mai wannan kyauta to gashi nan kuma gana gaba daya ko kuma su gaba daya gashi mu yau kuma mun kai suratul furqan a guda min wanda ya kai suratul furqan tun da ya fara tafsirin shi cikin kananan yara ku taimaka mana da addu'a Allah ya sa kuma mu sauke lafiya ko kuma yan gidan ga ku gode wa Allah da Allah ya kawo karatun gidanku ruwa ne yana iya yanki kuma kuma wani wuri to shi yana gidanka ka kama yanda yake ya kamata a gode wa Allah a gode mu wa'anda yake suka kafa karatu kuma a gode mu wa'anda yake suka kama karatu har yau ake cikin suratul furqan kuma Allah ya so yayi da yau za mu kare suratul furqan Allah ka samu kare lafiya mu kuma yi addu'a kuma mu ga abin da Allah zai yi da mu kuma kafin zuwa sabon sati to shi za mu tashi kan aya nawa malam 63 da Allah ke cewa wa ibadur rahman alladhina yashuna ala al-ardi ما قال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا الله أكبر وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم أكبر إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما صدق الله العظيم ألوم النبي محمد سورة الفرقان زي توكي دا منا بيان سفو في مباين الله نقري سفو في كمان قدا قوم شادين دا الله زي منا بيان شي إذن كنا يشكي الحمد لله idan baka ciki kuma sai kai kokari kuma kai ma ka shiga ciki
saboda ya fara da ibadur rahman bai ce ibadul lahi ba bai ce ibadur razzaq ba bai ce ibadul qawi ba sai ce ibadur rahman ya zabi siffa na tausayi ana fahimta ko ya abati la ta'budi shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min arrahman fatakuna lishaytani arrahman allama alquran aka ce kalman arrahman wanda yake ya kai mutuka a wurin tausayi bi maka azaba ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa kana Allahu shakiran alima mi rahmanna bi maka azaba nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim ka ba bayina labari ni Allah ba mugu bane kaje Allah fa wai shi ba mugu bane Allahul latifun bi ibadi Allah mai tausayi wa bayin shi ne to duk wanda yake yayi wa Allah rashin ji in ya tuba shi Allah ya karbi tuban shi saboda Allah na son kowa ya zama bayi ne na Allah to shine suran zai tuke da sifofin su Allah ya ce wa ibadur rahman kalman ibad shine shine mubtada mudaf arrahmani mudaf ilayhi majrur wa alamati jarrihi alkasratu zahiratu fi akhiri wal idafa huna litashrifi wattazim bayin mai rahma yana ce maka kai bawa ne amma mai gidanka nan ba mugu bane kuna fahimta ko eh mai gidanka da yake hayin gidan shi kai da kanka gabanka na faduwa da kudinka ya kare ka san ya fite ka to wanga mai gidan ba haka yake ba yana da tausayi to shine Allah ya ce wa ibadur rahman bayin Allah mai rahma sarkin nan mai rahma bayin shi ga siffofin su na farko alladhina yamshuna alal ardi hauna sune wa'anda yake suna tafiya a doron kasa haunan da kwanciyan hankali da nasuwa wannan tafiya bai nuna kana tafiya kaman sofo ba bai nuna kuma kana takaba kaman ka iya kafu da kasa ba innaka lan takhrika al-arda wa lan tabluga al-jibala tula komin takaman ka baka iya kafu da kasa komin diga kafanka baka iya kai tudu sau ko ka iya baka iya wa wala tusair khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha fushi tafiya ne na kwanciyan hankali sai shi an buka buga siffan tafiya ko kamannin tafiya na annabi muannab muhammad yanda ka san soja ya je yayi treni ya fito yana zuwa ya yake tafiya kana ganin namiji na tafiya ko to haka mazo Allah ke tafiya da ya bullo ka ga namiji ya bullo so shi ce yana hadiru ka annahu yansabu yana tafiya ne kace ya fito sama ne yake gangarowa kamar kana kan steps kana me kana saukowa haka mai gida na ke tafiya sallallahu alaihi wasallam so shi sayyidina umar da ya ga wani na tafiya kamar sofo samari shedo ko bulala ya wasa mai yake ba haka namiji ke tafiya ba tafiyan kan ga tafiyan dole kenan sofo shekaru ya shige shi bai yi tafiya tafiyan da yake amma kai namiji ya kamata kana tafiya to shine an ka samu wani arni kamar yanda Imam al-Ghazali ya fadi cikin Ihya ulumuddin ana ce mai Hakam ibn As Hakam ibn As manzo Allah da saban shi na zamne shi yazo zai da manzo Allah izgilanci shi ce shekarun ga tafiya kana wani tuttuma kamar wani abin ganga manzo Allah na kallo shi saban suka tashi manzo Allah ya ce ah ku kyale shi hakaza takun hakaza takun yanda ke tafiyan ga haka zaka saura sallallahu alaihi wasallam saboda shi yana tafiya kamar mahaukaci dai ka san mahaukaci
koko wanda yake yazo tire ni yana tattuma yana tattuma kanka wai zai gode tafiyan manzo Allah kenan shi manzo Allah yake haka zaka saura to haka ya saura har ya koma zuwa ga Allah muna magana ga ina wutan jahannama ba wasa da mai gidan mu annabi Muhammad ibadur rahman alladhin yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama idan wawaye wanda ba san ciwon kansu ba sun kafade musu magana na bacin rai qalu salama she su su fadi magana da yake za su fita cikin laifi amma ba su magana na tashin hankali ku ya zakai annabi ibrahim da baban shi ya zage shi ya zage shi she ce salamun alaik allah baka hankuri sa astaghfiru laka rabbi ni de na ne maka gafara ubangiji na innahu kana bi hafiya saboda ubangiji na yana ganin girma na na ne maka gafara ba fada ba tashin hankali arraqibun anta an alihati ya ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya qala salamu alayk wallahi in baka bar min gida ba na sissine maka na nuna maka na nuna maka ni na ifeka baban annabi ibrahim ke faje wa annabi ibrahim haka na shi annabi ibrahim yake salamu alayka baba ban san abin ya kai haka ba allah baka hankuri haka ke son mutun ka zama wa idha sami wal laqwa aradu an wa qalu lana amaluna wa lakum amalukum salamu la nabtagi lil jahilin baka allah farcin sura al qasas ba saboda shi bayin Allah haka suke ga tafiya cikin nasuwa sannan idan wawaye wanda ba san ciwon kansu ba suka fage musu magana na bacin rai qalu salama shi su fage maganan da yake su za su fita laifi kaga bayin Allah kenan ko sai Allah ce wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama sifofin su kuma na uku wallazina sune wa'anda yake yabituna suke kwana a cikin dare suke tashi kuma cikin dare kalman bata man adrakahu al-laylu sawa'un nama qabla zalika aw lam yanam duk wanda dare ya same shi ya kwanta ne ya tashi ko bai kwana ba al-muhim yana cikin dare ana fahimta jama'a ko to shi amma yanda ake fassara shi kace wallazina yabituna sune wa'anda yake suke kwana sa'annan su tashi sujjada suna masu sujjada a cikin dare wa kiyama suna masu sayuwa a cikin dare li rabbihim saboda ubangijinsu ashe ana sallah saboda wane ne tatajafa junubuhum anil madajid yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun allah ce fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun bayin allah kenan kwanan su kadanne bayin allah duk wanda yayi wuce shekara 40 kafara shiga shekara 50 har zaka je 60 bai kamata kwanan ka yi yawa ba saboda ababa da yawa saboda kai ya kamata don kana neman wani abu wurin Allah na biyu akwai yara akwai jikoki na uku akwai baya ka mutu ka bar baya bai kamata bayan kai lallashi ba wanga duka ya kamata ka sa cikin hankalinka ka shirye baya da magana ka shirye baya da addu'a ka shirye baya da tashi cikin dare amma kai kana kwana Allah dai biya bukatar mu Allah dai yi muna kaza banza bai yin rogo mai da fayo wallahi shi in ka bar dariya so shi wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama wallazina sune wa'anda yaquluna suke cewa a cikin dare rabbana ya ubangijinmu isrif anna azaba jahannama ka juyar da wutan jahannama gabarin muranan tashin alkiyama Allah ka kare mu gabarin shiga wutan jahannama rabbana srif anna azaba jahannama Allah ka juyar da azaban jahannama gabarin mu me yasa inna azabaha kana garama saboda azaban wutan jahannama ya zama mai tara ne inji bahaushe idan an ka ce mai tara shine kaman wanda ke bin ka bashi in baka biya shi baka samu kanka
garam kenan haka ce garim wanda ake bin shi bash eh so sha Allah ya ce am tasaluhum ajran fahum kaje qur'ani ko wala qur'ani yufassiru ba'dahu eh ba'da qur'ani wannan fassara wani Allah ya ce am tasaluhum ajran ko dai kace kowa biya kudi ne sannan ka wada mai addini fahum min magramin muskalun saboda nauyin biyan wannan bashin nan suna nauyin su zo gaban ka ya kai annabi Muhammad haka kake yi ne a ba haka manzon Allah ke yi ba sallallahu alaihi wasallam wancan bakwai amma kanta kul ma as'alukum alaihi min ajri illa man sha an yattahida ila rabbi sabila ban taba cewa wani shi ya bani kudi ba abada amma wanda yake ya bani saboda ganin girman Allah ko ganin girman abinda nake yi shin karbin ji annabi Muhammad to saboda shi nan ganga wallazina yaquluna sunne wa'anda ke cewa rabbana munada huzfa min uya annida ay ya rabbana ya ubangijinmu isrif anna azab jahannam ka juyar da azaban jahannama gabarinmu inna azabaha kana garama lalle azaban watan jahannama ta kasance mai tara ne in ka mance kalman tara shi ka ce lalle azaban watan jahannama ta kasance mai lazimtan mutun ne in ta kama ka ba ta barinka ana fahimta ko ya ishe ka muna kalla innaha lazwa nazaata Allah da kake ce nazaatan li shawa akwai wutan da yake da an sa mutun shi kware fatan fuskan mutun akwai wutan da yake da an jefa mutun shi zama gurgu la yumbazanna fil hutama hutama kenan kalman hatama ay qata'a wa kasara so shi da an sa mutun no shi barka zama gurgu automatically ya zakai ka tashi da an ce ma ka tashi ka gudu ma baka ka tashi ka gudu so shi Allah yake karshen suratu Ali Imran rabbana innaka man tudkhilin nara duk wanda ka sa shi wuta ya kare ganin kunya ga babanka ga yayanka ga matanka ga surkinka abin da kai ci ma kai malami ne kuma ga almajiranka ana ganin kaman malam shi zai kai mu gaban annabi Muhammad ana neman malam ba malam Allah kiyaye mu eh wabada lahum min Allah ma lam yakunu abinda baka taba tunani ba shi gamu da kai kiyama saboda shi ne sayyidina Umar yace man qala ana mu'minun fa huwa kafirun wa man qala ana fil jannati fa huwa fin nar duk wanda yake saboda jin dadin sunnan shi yace mu ne mu'minai in ji sayyidina Umar wai to kai kafiri ne in ka ce kai dan aljanna ne to kai dan wuta ne in ji sayyidina Umar fala tuzakku huwa a'lamu alam tara ila alladhina yuzakkuna ya subhanallah ba sarkake kai ba tazkiyan kai in mutum in ya mutu ka fadi gaskiya game da shi so shi wallazina yaquluna rabbana asrif anna azab jahannama inna azabaha kana garama innaha sa'at mustaqarran ay innaha wad-damir ha ya'ud ila jahannama lalle ita wutan jahannama sa'at tamunana mustaqarran ya zamo matabbacin mutum a ce inda zaka tabbata ke ga inda wutan jahannama dai ai tamunana wa muqama a ce kuma wurin zaman mutum kenan inda wutan jahannama shine matabbacin ga kuma mazaunin ka kenan ai mazauni bai yi kyau ba Allah kare mu sa'annan shi Allah ce wanga sifon suke nan fa addu'a suke yi sannan shi Allah ke daga cikin sifansu wallazina sune wa'anda idza anfaqu amwalahum idan za fi ciyar da dukiyansu lam yusrifu fil infaq ba su barna a wurin ciyarwa wa lam yaqturu indal infaq ba su kaburu wurin ciyarwa wa kana infaquhum bayna zalika qawama jama'an nan yana fahimta radiye ko jama'a almajirai ku ta fahimta na fawo so yan kasuwa kuma su suna gane ni amma ku almajirai ku dinga gane abin da nake kaddarawa naka ce lam yusrifu lam harfu nafin wa jazmin wa kal yusrifu fil mudari majzumun bilam wa alamati jazmi hasful nun wal wawu fa'il wal maf'ul mahzuf
أيها الذين إذا أنفقوا أموالهم لم يسرفوا في الإنفاق وأنديك إذا ذات شد دوكي أنسو باسبرنا أورين شروا ولم يقتروا سأنكم باسوا قبروا أورين شروا وكان بين ذلك قواما كان في لمادينا وقاتا اسم اسم كان محذوف شكاكي وكان لإنفاق ciyar wansu ya kasance kawaman sakasakiya ne baina zalika sakanan barna da kuburu jama'an najana fahimta ko shine mana in yaron ka don ka zama mai kudi yaron ka tansidi ya biya mai bukatar shi in za shi sku she kawo 50 cedi ka bashi barna kake yi barna kake yi ba soyayya ke nuna mai ba kana son yaron ya zama barawo ne gobe in ba ka nan ko muna iya faru kai ka mutu jarabta ya zo maka cin arzikin ka so shi malum mai hikima suna nuna cewa idan kana ciye kana duban yaro Allah ya yi maka wadata ana iya a doki bakwai guda a sake abincin gida gaba daya a koma irin na talakawa don ya san ko muna iya yi me ko muna iya yi sake jama'an nan yana fahimta ko sa'annan kuma banda wannan kuburu shine abin da ya kamata ka ba yaro ka iya ka bashi kake bashi kuma wurin ciyarwa kuma kowa da karfin shi in aka ce a taimaka cikin addinin Allah akwai wanda yake karfin shi 1 cedi ne akwai wanda yake 10 cedi ne kada ka ga wani ya bada 1 cedi kace kai ma barin bada 2 cedi alhalin ka ya ka bada 10 cedi kai ma ka ga kamar wani ya bada 10 cedi alhalin ka ya ka bada 100 cedi shi ka bada 10 cedi in kai haka dan ka cuci kanka wa kana baina zalika ya kawama kowa ya ringa yi Allah da kanshi ce li yunfik zu sa'atin wa man qadira alaihi rizqu falyunfik saboda shi kullun nake ce muku imamu abu hanifa ya saba da jumhurin malumma malikiyya shafi'iyya hanabila suka ce idan kana tare da matanka kake ciyar da ita kake shayar da ita shi an ka waye gare wurin aiki ya sake tana da daman ta ce ba ta yin auren ta koma gidansu saboda almar'atu taqulu imma an tut'imani wa imma an tutallikani hadisi sahih fi sahih al-bukhari hadisin da zai cikin sahih al-bukhari halin mace na cewa wani an ka iya ka ciyar da ni an baka iyawa ka warin koma gidan iyaye na she suka saya kan wannan imamu abu hanifa ya ce wati ya zai haka nan lokacin da kake da shin nan kai da wake ci ba kai take ci ba in jarabta yazo me kamata yi ita ma ta yi mana ta yi hankuri mana she ta yi ce ma jama'a ya ce ya jama'a ina ku bar ayan ga dake cikin soto talak kenan ko eh li yunfik zu sa'atin min sa'ati wanda ke da arziki ya ciyar gurgudun abinda Allah ya bashi wa man qadira alayhi rizqu falyunfik mimma atahu Allah wanda Allah ya kuntata mai rayuwa kuma abinda Allah ya bashi shi a ringa ci saboda shi in ya kama a ringa cin garin kwaki ne shi a ringa cin garin kwaki gari ko a ci wata dai wata bi wata uku rinda wani bai sake kuma a sake wane ne ke zama nan ganga bai san kaman kafin ya zama mutum tuwo kawai ya dinga ci ba mafi yawancin mu da muke zama nan ganga ba ranar sallah kawai muke cin shinkafa ba sallah kawai ba ka san yaran mu sun ji dadi ko eh kana Allah Allah sallah ya kai don ka ci shinkafa to wanga duka karatu ne fa wa jama'a karatu ne إن في ذلك لذكرى لمن كان له أو ألقى السمع الله لك شيء cikin haka akwai wa'azi amma ga wanda ke da hankali da tunani so shi ko me kake ciki shi ka ringa tunani in wani yazo ya musu yazo wurin ka ka san da zaka tuna ka taimaka mai shi kace Allahu akbar kazalika kuntum min qabl fa manallahu alaykum da haka mu ma muke Allah ya sake mu to shi rayuwa haka yake to shi wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika kawawa so shi don Allah jama'a idan ka ci ayi aikin Allah ka duba gurgudu iyawan ka shekai
abin da ya kamata ka ringa yi kenan. Sayyidina Usman na cewa aka tambaye shi wani irin wani jin dadi kai cikin musulunci, yace wallahi jin dadi da nake cikin musulunci shine kudi ne da nake ciyarwa cikin addini. Duk lokacin da na tuna kaman na roki kudi ne na bayar cikin addini sai in ji dadi. Kai kuma take da kana zaman danga in ka fidda handan CD sosai ka bayar kana gidan kaman ka bada 1 billion ne ko ba ka nan ba ne. Allah sa mu dace. Na'am. Qala ta'ala والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ميدا يا باين ديا الله يجي سفو فين باين الله نقرن ننغاشنا ننغدي مفادا يجي شدي الله يفيد مودك الله يجي سفو فين باين الله نقرن باين الله عباد الرحمن والذين لا يدعون مع الله إلها آخر سوني وين ديكي باس بوتن ونن أبن بوتا دبن تاريد الله كاقا دي بني كي ما باكي منغو دي و الله أوري سيدي أبن دبا رساوا مين يبا رساوا كي أبن قدي بابن سابن ونن دي با رساوا كو منذ الله يجي المؤمن القوي خير وأحب إلى الله min al-mu'min ad-da'if mu'min da yake ko me yasa mai shi ce Allah ne yafi wanda yake mu'mini ne amma dai wan gani ba banza bane saboda shi ayat da ke cikin surat Yusuf yake wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun ya iya mudukan ga mazan mu'minai shi dai cikin akwai shirka kankan kankan kai ma ka san kanka eh ka san to shi yanzu aka je shekaje bayan gari can gurin ba ganinka an akwai malami na gani wani makafin ma wai yana gani karyan banza makafin wai shike gani to wanga ina yi kai ma kana yi kula fahimta jama'a wanga ina yi kai ma kana me kana yi shi dai mu roki Allah Allah ya fi wani wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhar sune wa'anda yake ba su bautan wani abin bauta daban tare da Allah dai kenan wala yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqq sannan ba su kisan ran da Allah ya haramta kisan shi illa bil haqq shede da gaskiya ana kashi rai da gaskiya wanda mai gidan mu annabi Muhammad ya ce bai yiwuwa a kashi ran mutum shede bi ihdas salas shide da dayan abu uku asayyibu zani bazawari maznaci ko wanda ya taba yin aure shi yayi zina a cikin shari'a ana kashe shi ne wan nafsu bin nafs wanda ya kashe rai kuma shi mai sha kashe shi wattariku lidinihi almufariku lil jama'a da wanda yake yayi ridda wanda zai iya tarwasar da jama'a amma ba kowa wanda yake yayi ridda ba kuma in gafara kada zanne shi kake kafar sallah sha kai mai ka bari mana mai na romu da kai ana fahimta ko amma malami wanda yake yana fajiwa ana ji shi ya ce yayi ridda ya kamata ka kamo shi saboda yin riddan shi ya fadiwa su yi me su yi ridda don malami amma wai don an ce mutum yayi ridda kawai shi a kashe shi wannan ba shi ba kuna fahimta ko la ikraha jama'a ringa fahimta na fawo wanga shine abin da muhakkikun suka fadi mana gogaggun malama wanda sun ka san abin da ake cikin addinin musulunci amma mutum kawai shi ce ya bar musulunci shikenan sha kashe shi dai ba wannan bane eh so shi wayan ga mutane uku su ake kashe su amma in banda wannan wani bai kashe wani wannan haramu ne ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما دو وند يكي يا كشه مؤمني دغنغن
بيد سكام كوشيد وتنجح النما خالدا في مذيد ومجكي وقديب الله عليه ينا أشكم وتنجح النما وكم الله نفشي دشي ولا عنا ينا أشكم وتنجح النما وكم الله نسيني مي وأعد له عذابا عظيما عذابا ديك يشكم جمعنا جنا فهمتكوا سأنا نأكو ولا يزنون سأنا باس الزنا باس ترى الله دواني باس كيسان كاي سأنا كم باس مي باس الزنا ولا تقرب الزنا الزانية والزاني فجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة سوشي أبو أكونغا إنجي إمام آل السنة والجماعة إمام أحمد بن حنبل يجي شيد يكرنتا فركن سورة الفاتحة هزوا سورة الناس بيغا لفي نوكو أشكر رأيوة يكي زنبا منيا منيا لفي بيو نوكو زشيني مي زنا إنجي أحمد بن حنبل akace me yasa yace Allah yace wallazina la yad'una ma'allahi ilahan yace wala yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa na uku yace me na uku basusina to wanganga ruwan dare ne kuma me namakari ba she mu ce wa tubu ila allahi jami'an mu duka she mutuwa Imam Shafi yace kamba wai inda ka san kai aure ka aifu kada son yariyan ka ta zamo yariyan kirki kai kokari kai ma ka kama kanka gabarin diyan wayansu kai ma naka ta zama na kirki ifu ta ifu nisa'ukum anil muharrami watajannibu ma la yaliku bi muslimin إن الزنا دين إن أقرته كان الوفاء من آل بيتك فعلمي من يزني يزن به ولو بجداره إن كنت يا هذا لبيبا فافهمي من يزني في بيت بألف درهم في بيته يزن بغير درهم جشافي وأباك العبار ويكوكامي gabarin diyan mutane kuma diyan ku za su kame gabarin aikin banza ku nisanci dukkan abin da bai dace da musulmi ba sheke kaga zininga zinanga bashi ne in ka ciyo shi an biya ka inde ka ciyo zina inde ka ciyo shi an biya ka amma inde kana da hankali ka san wannan she yace man yazni yuznabi duk wanda ya zina da diyan wani shi ma an rama mai walau bi jidari kuda da bangon gidanka ne an rama mana kar magana ne an rama maka koda ba diyanka bane an kawo maka diyan wani amana riko wanda kusan kana son ka kiyaye tafiye gama ga diyanka shi aje ayi zina da ita shi sunanka ya bata sannan shi yace من يبني في بيت بألف درهم إن كبر 20 مليون نسان كي يزن الديان واني في بيته يزن بغير درهم كي جدان كفريزا أي ديان ككاوية وان دا كيزن دي تم مموناني كما كاكش كولي كي ديان ككاوية تكما سا تكو جين كما تكايما يكما أنا يكوبا أي تاشي إيه بابو sakudin ka zata sata ta bashi kuma ya kuma yi aikin banza kuma da ita ka ringa bin malum ma ta addu'a ko ba ka zai ba wangade wallahi da kanka zaka zo ka ce wallahi wangade ko dai kaza ne ko dai ka kama tunani kenan amma kaga mutun duka yana tunani duka kamar wanda shi da matan shi suna tare bai kusantanta an kai wata shida biya kusanta an kai wata shida she ta ce to yanzu ni ina gani abin da ya kamata ikmata mai ba mu je wurin rukiya mu gani ko mu ne ba mu da me ba mu da lafiya ita kuma ta ruwa kamar shine me mu da lafiya da sun ka je wurin rukiya she ce mallan wai matan shin gaba ta lafiya mata rukiya shi bai da bai rukiya
So shi rayuwa shi haka yake ka ringa lura da abin da ke tafiya. So shi bayan Allah wanga duka muna fadiwa ne saboda mu koma bayan mu gyara. Mu tuba sakanin mu da Allah. Shi Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda yake ya aikata haka ya tara Allah da wani, ya kashe wani, sa'annan kuma yayi zina, yalqa asama, ya gamu da babban laifi a wurin Allah. Yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyama, za a ribinya mai azaba ranan tashin al-qiyama in bai tuba ba. Wa yakhludu fi jahannama muhana, sa'annan kuma ya dawwama a cikin wutan jahannama, yana walakantacce a cikin wutan jahannama. Allah kiyaye mu saboda shi. Amma kaga Allah, kaga abin da ya faranga ko shi yace, amma an ka tuba shi Allah ya me shi yace me malam jin. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allahu akbar. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Imam Ghazali cikin mukashafatul qulub na Imam al-Ghazali ya kawo kissan Abu Huraira kan wanga aya, wata ne ta fito kauye ta shigo cikin Madina, shi ta zo gidan Annabi Muhammad, shi ta zo ba manzon Allah, shi ta samu Sayyidina Abu Huraira, shi ta ce ta zo ne da wani abin da ke damunta, amma ta zo ba Annabi Muhammad. Su kuma su ne almajiran manzon Allah. Za ta mai tambaya ko akwai mafita, menene? Ta ce wallahi ita ne ta taba yin aure bayan mijinta ya sake ta, kuma shi ta je ta yi zina, da ta yi zina kuma ta samu ciki, kuma da ta haifi yaron shi ta kashe shi. Shi Abu Huraira ya ce ke dai karban tubanki da yayi wuya, don ke laifinki yayi yawa, don ke da kanki ya kamata a kashe ki don kin taba yin aure ko. Sannan na biyu kuma kin kashe kuma rai kuma. Wa idhal mau'udatu bi ayyi dhanbin, kin kashe yaro kuma. To shi Allah ba zai karbi tubanki ba. Ta yi kuka ta kama hanya kawai za ta koma kauyenta. Mu dai buga misali, ya ta kai kaje ce za ta shiga lore. Shi ga mai gidanmu Annabi Muhammad ya zo. Shi Abu Huraira ya koro mai ya ce Rasulullah, wata ta zo mala, gashi. Ni kuma na san dai Allah bai karban tubanta. Shi mu zo Allah ya ce ya Abu Huraira, wa ya ce maka Allah bai karban tubanta? Don shi laifinta ya fi rahman Allah ne. Koda ta yi laifi, ina za ka ji wanga ayan da ya zo cikin Suratul Furqan? Ba karanta Suratul Furqan ne? Ya ce wallahi ya Rasulullah, ina karantawa. Shi manzo Allah ya ce ka karanta illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Ina karo wanga aya, ina jin wanga aya, bai ji sauran maganar manzo Allah ba. Shi ka da gudu cikin daren nan har ana cewa janna Abu Huraira. Abu Huraira ya haukace, ina tabi bai san sunanta ba, ina tabi wa jama'a kuna fahimta ko? Ina tabi wa, nace ina tabi wa. Da kyar Abu Huraira ya iske ta hanya cikin daji, yana ganin ta na fatanaffasa suwada, shi hadiyar zuciya. In ji Annabi Muhammadu, wai in ba ke labari tun da dai kin yi da kin sani kin tuba tsakaninki da Allah, Allah ya karbi tubanki. Shi ta ce Allah ya karbi tubana? Ta ce Allah ya karbi tubana. So uku ta ce ita kuma arzikin da take da shi shi ne gona babanta ya mutu ya bar mata, ita ma ta lokita ba Allah. To kai in kai laifi ka taba doka wani abu ka kawo ma. Haji baba ai. So shi Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda yake ya tuba bai mutu ba.
wa amana yayi imani a cikin sauran rayuwar shi wa amila salihan ya kuma yi aiki aiki na kwarai cikin sauran rayuwar shi Allah ce fa ulaika wa'annan yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat Allah na musanye miyagun ayyukan sunan duka ya zama kyakkyawan aiki Maluman tafsiri sun kace abinda ake nufi shine in kai shekara 10 kana sabon Allah nan in Allah ya karbi tubanka bai kashe ka kuma sai ya bar kai shekara 10 kuma kana bautan Allah don shekarun yayi daidai wadaila Annabi suka ce fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat miyagun aikin kan nan duka baki da yake kai da yake katuwa yau tsakaninka da Allah shi Allah ya ce a auna nauyin mummunan aiki in aka auna shi Allah ke to kuma yi da shi kuma kyakkyawan aiki kuma duka Allah na yi na uku fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat bayan katuwa kana zama kawai shi ka tuna wani shekara ce don shi ne tabbin abu kaza shi ga gigiza kanka shi hawaye shi Allah kuma ya sake baka sabon lada kuma fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat abba umpewiya abba kwasiya Allah in baka son me kake so fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat shi Allah ke wa kana Allahu ghafuran Allah mai gafara ne Allah mai jin kai ne Allah ka muna gafara Allah ka muna jin kai shi Allah ce wa man taba ga kaida wa man taba duk wanda yake ya tuba wa amila salihan yayi aiki aiki na kwarai fa innahu yatubu ila Allahi mataba lalle ya koma zuwa ga Allah kuma bai da laifi ma san man taba taba Allahu alai duk wanda yake ya tuba Allah na karban tuban shi wa shurutu at-taubati an-nadamu ala ma fata wa niyyatu ala alla ya'uda ila dhanbi fi ma baki alayhi min umrihi wa an yatruka fi sa'atiha in kana mutalabbisa ku doki littafi ku zuwa ringa karatu mana don Allah jama'a in an karanta shi a tuna da wani littafi mun taba yi da yanzu mafi yawanci wallahi na taba yi akai 30 years ko come back san kofa wai Allah sa mu dace malam bismillah walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-lawi marru kirama Allahu akbar walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru 'alayha summan wa 'umyana Allah ce walladhina bayin Allah nan sune wa'anda la yashhaduna zura ba su shaidan zur ba su shaidan ƙarya idan an ka ce zur shine baka nan an kai karansi da Allah kana nan shi wannan bai da kafara bai da kafara shi dai ka ringa tuba tsakaninka da Allah haka shar rayuwanka don kare ni Allah kare ni Annabi Muhammadu in kai rantsuwa za ka yi abu yana da kafara in kuma ka yi lagu yami bai da kafara lagu yami kowa ya sani na rantsi Allah da na fito gida shi na gamu da wani wallahi shi muka yi kaza wallahi wannan shi lagu yami ne la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima akattum al ayman amma in dai da niyya kai kai da matan ku gaddama wani shekara biyu da yake ya wuce shi da kanshi ce min wallahi malam naji kunya nace me dai wai ya kawo milk ne ina sawo abin gangan gaba daya ne gaba daya ya kawo wa yake ajewa ya ku bakwai guda wai ya kare ana nan kai sawo kuma ya kare da ya ji haushi kawai shetar ce mai kama to muna bayewa ai muna bayewa kyauta ne mata mai batun banza kenan shi yake na ransa da Allah ban kara sawowa kaga cewa na ransa da Allah nan da niyya kenan kai wo na ransa da Allah ban kara sawowa garin Allah ya waye bai kai kwana uku ba yaron shi mai shekara 5 shi yake baba yau ba sai muna milk shi ko yaro suwa shi ko na fahimta ko yafta shahadin yaro ya yi kamar marayance shi ya kira yaro shi ga yaro kuma shi ma mai soyayya ya saki shi ke malam ne wasa giyana kuma ya saki shi ne ce ai baka da hankali abinda ya zama yake bance ta shi zaka yi kai rantsuwa
a ringa baka hakuri kace baka yadda aja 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 sannan daga baya ka sauka shi kai kafara amma abin da ke tare da yara yau yono dole kai kafara wai malam azumi kwa nawa zai nace ai baba to azumi bane ai kafara ba azumi bane wannan kuskure ne fa kafaratu it'amu 10 masakin talakawa goma zaka ciyar min awsati ma tut'imuna ahliku taka ba kowa tantansidi tansidi da ya she mai abinci ko eh talaka kowan talaka ulaka ba shi tansidi in kuma kana ce mu duba malamin malami ya bara 20 tansidi kowan talaka da ya bara 20 tansidi ana duba eh ana duba ne mana ana duba masayin kowa ne ana fahimta ko mutane goma zaka bayar aw kiswatuhum ko kuwa ka ba kowa riga da wando hadda fulla aw tahriru raqaba yanzu wanga ba shi nan lokacin da akwai bayi shi a ce a yan tabawa in bayi wannan bane Allah ce fa man lam yajid fasiyamu eh wanda bai iya yayi wanga ba sa'an nan zai iya azumin kwana uku amma kai ka ce da talakawa goma shi kai azumin kwana uku training kai jama'an nan yana fahimta na dai ko ana fahimta na dai ko to shikenan shi dai malami yace kai in malami yace kai to Allah ya sa ya karbi eh mana malami yace kai watakila kai mai kudi ne da yake kai mai kudi aka ce kace da mutane goma ko tan table maka ce ka bai maka ganin ba komai bane amma azumi na wa hadda kai shi ce kai azumi jama'a kuna fahimta na wanga shine fatawa wan ba ilmin malumin fiqi bane malumin fatawa kenan to shi kullun na fare ko malamin fatawa da malamin me fiqi daban malamin fatawa duka fiqi wa ziyada ya san fiqi sannan ya san abin da yafi fiqi kuma amma malumin shari'a kun ga dake kowa kowa kuma sai na su wannan su anan abin ganga abin ganga wallazina la yashaduna zur wanda yake ba su shedan zur na kariya ala unabiyukum bi akbar al kaba'ir salasa al ishrak billah wa huquq al waliday wa kana muttaki'an fajalasa ala wa qawlu zur ala fama zala yukarriru hatta kunna laytahu sakata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa saban shi ba za ku bar nuna muku manyan manyan laifi guda uku ba suka ce manzo Allah ba mu labari yace al ishrak billahi tara Allah da wani wa huququl walidain darashin sanin girman iyaye shi manzo Allah na kwance haka yana kishin kide kan abin ganga haka fajalasa shi zama shi ce ala wa qawlu zu na uku shine qawlu zu wa shahadatu zu maganan kariya da shaidan kariya fama zala yukarriruha bi gushewa yana ta maimaitawa ala wa qawlu zur ala wa shahadatu zur ala wa qawlu zur ala wa shahadatu zur hatta kulna la yatawu sakata sabai suka ce inda muslima da mu tambaye shi ba dan ba mu duba mu ba mu dauki kaman abin nan ya kai wanga masayi ba ko shi kuna nan kuna radio kuna zagin manyan mutane baka san komai ba ka zagi wani wani azzalimi ne wani kaza ne ka fari ka zagi wanda bai kamata ka zagi ba wallahi zagin malami poison ne naman malami poison ne wallahi ni amin da ke damu na ba yau ba kar ya zo ya kama wanda bai da laifi kai yanzu ka mutu zai kama yaranka abin na kin baya wuta ka kunna wuta ka mutu kai kana wuta yaranka muna duniya kuma suna cikin wuta ai akwai na ta ba ku labari Sa'id ibn Musayyib Sa'id ibn Musayyib tabi'i ne kakan shi ana ce mai hazan hazan ha da zai da nun hazan ina ka ce hazan shine abu mai wuya da kakan ya zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zalla yake ya sunanka shi yake hazan shi yake aya inda sunanka mun sa mai sahal saboda hazan abinda ke da wahala saboda shi a sa maka sal abu mai sauki shi yake ya rasulullahi bai gaddama ba amma nafi son sunan kakanni nan nan shi zalla yake ba komai ka ji da su ka ji ka rika sunan Sa'id ibn Musayyib yake wannan sunan nan ya muna tasiri ana kasuwa kowa na ana nan ana komai aka ce ana samu mu muka shiga ba mu samu komai aka ce ana samu sauki mu muka shiga ba mu samu ana visa shekaran gare visa yayi kuma kowa na samu ko kai ka je baka samu ana ta addu'a sunan kakanninka ya bi ka kai kai laifin
to ku sa hankali jama'a mu gyara kanmu saboda yaran mu walladina la yashaduna zura ba su shaidan zur wa idha marru bil lagwi idan sun ka cude ko sun ka wuce inda ake yasashin magana ake wake wake ake fajin banza da ofi marru kirama shi su wuce wurin nan suna masu girmama kansu to shi an kana base ana cin ana zagin wani tashi in baka tashi ba ko baka faji ko yi ba kai ma kana ciki innaka izam mislum ko innakum izam mislum kai ma cikin su ne baka fadi ba kamar mutum ne yin fulkin number lotto she bai yanka ba she baka she ka yanka she ka ci ai to ka ji ai ka ji ai kai baka ji dadi ba amma wutan da kai za ci za shiga Allah kiyaye mu والذين إذا ذكروا بآيات ربهم سونا وإن ديك إذا أنك دوك سونا وبنجي أنك مسواذي إذا أنك قرقد دسو دسونا وبنجي نسو لم يخروا علي سمم أميانا بزاس فادي أكن آيا سونا كرامي سنن مكافيبا مانا إيه جمع نشي كم بيجبا باسا منسوكنا jama kuna fahimta ko shine Allah ce lam yakhiru alaiha baza su fadi akan maganan Allah nan ba summa suna kura kurame ne kurame kenan ko wa umyana sana suna me makafai ba su yin haka nan su da an riga an faje musu Allah ya ce innamal mu'minuna alladhi idha dhukira Allah wajadat qulub wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatum iman wa ala rabbihim su imanin kin da an riga an ce magana ya kare kalla innaha tazkira faman sha'a dhakara wama yadhkuruna illa an yasha Allah wa ahlu taqwa makana haka ake son ka zamo bawan Allah yi kokari ka zamo haka nan malam cika mun ayan to والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين نعم وجعلنا للمتقين إماما ما لا هر أتاكي كرنت من ربنا سوكو ذا كرنت من ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها الله أكبر حسنت مستقرا ومقاما وإن باين ألنا والذين يقولون سنة وإن دكيشوا Rabbana ya Rabbana wanga addu'a kowa ya kama ya ringa yi ya Rabbana ya kai ubangijinmu hablana kamuna kyauta min azla Rabbana ya ubangijinmu hablana qurrata ayun kamuna kyautan sanyin ido mana farin ciki haka ce qurratan shine me farin ciki kinaya ne ansururin wa farahin karin magana ne na farin ciki sanyin ido shine yace rabbana ya ubangijinmu hablana qurrata ayun Allah ka ba mu farin ciki ci farin cikin na min azwajina daga matanmu kada ka nuna muna bacin rai tsakaninmu da matanmu wallahi ina jin shekaran jiya ko ni da satar ni mako wancan sati nige ce mai abokina ya kira ni yana nan kawai daga nan ga tibo yaro shekara 2 wai ciwo zuciya ya kama shi shekara 2 bai kai shekara 3 ba an kawo shi zaka ina comfort noise ana fama shi satar ya ce mai wai ko dai problem ma da
babani ya kam ya shafi yaruna shin ce ai ya zai haka nan ina zuwa gidan wa shei baban ya kira ni wallahi ustaz ni dai yanzu je matan zamu rabu ne nace menene nace yace saboda doctor ya ce min wai problem mun ni da yata ya kama yaro akwai kurrata ayoni babu gara ma kafin problem yazo ma kun kara aifuwa eh ta tafiya kai ma kana siya Allah in ta yi kai amma ana cikin aifuwa yaro ana dokan cikin shi kuna nan kuna fida fida to yayi ma yaro tasiri yayi ma yaro akwai kaida ma ba she ba alqur'ani ba hadisi bane wo in matanka fushi da kai kuna fushi da ita to ka ba kanka hankuri da sha'awa don cikin wayannan kwanukan nan in kuna wasa kuna kusantan juna aka doke ciki an aifi mugun yaro bai ji bai gani kuma zuku ga muganci ga zukanci eh triple problem ba double ba triple to shi jama'a musa hankali don Allah musa hankali so shi addu'a ne Allah ya ce mu yi mu ce rabbana ya ubangijinmu hablana qurrata ayni Allah ka ba mu farin ciki min azwajina daga matanmu wa zurriyatina sannan kuma da zuriyarmu yaran mu kenan ka sa kowane lokaci ba ga annabi zakariya ba waja'alhu rabbi radiya ko Allah ina roko ga ka bani da na girba amma kaka ce na masa maka sai shi abani kowane yaro abani araba gari waja'alhu rabbi Allah ka bani wanda yake ka yadda da shi ni ma na yadda da shi mutanen unguwa ma so gane shi hankalin su kwance waja'alhu rabbi radiya dai wannan da shi Allah ya ce ya zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu yahya lam naj'al lahu min qablu ya yahya ya ruwannan da karo kannan kafin ma a doki ciki ko ayi menene sunan yaron ma yahya kafin a doki cikin shara ya fi shi wanda ke nuna cewa an baka so shi wa zakariya ifna da rabban rabbi la tadharni fardan wa anta khayrul warisi so shi in Allah ya baka aifuwa wanga addu'a ne in Allah ya baka aifuwa ma wanga addu'a ne ka ringaye in zai baka shi baka mai albarka rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina sannan lace waj'alna lil muttaqina imama ay waj'alna imaman lil muttaqin Allah ka sanya mu zama abin koyi ga masoron Allah eh ka sada an gan mu ana koyi da mu cikin unguwa kana gida ya kamata yaran gida yaro a ce wake son ka zama cikin gidan ya ce ina son zama kan baba wani wallahi ka gode wa Allah eh amma yaro wake son ina son zama baba wani shi baban shi ce kai ana fahimta ko eh ai wani sahabi ya ce ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yani urido an akuna mu'minan wa taqiyan ina son zama mai tsoron Allah ya zan san ka banna ni mai tsoron Allah ne manzo Allah yake salji ranaka ka tambaye makwabtanka kai mutumin kirki ne in suka ce kai mutumin kirki ne to kai mutumin kirki ne zaka je ka ce alhaji ni mutumin kirki ne ah mana ka duba ya ake dokan ka cikin unguwa yanda ake dokan ka cikin unguwan nan haka ke wurin Allah kuma asa hankali fa afa asa hankali so shi waj'alna lil muttaqina imama Allah ka sanya mu zama imama ai kudwa liman ba ana bin shi bane ana bin liman ne ina gaba ana bin bayan shi ana in yayi ruku idza kabbara fa kabbir wa idza raka farqau wa idza rafa farfau kuma kan bane wa idza qala sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana wa idza sallama fa sallim kuma kan wanzu Allah ya fadi ba lima akai aikin shi kenan so shi ya zama abin koyi shine yace nan ganga Allah ka sanya mun mu zama abin koyi ga masu tsoron Allah Allah yace wa'an gabayin Allah tun daga wa ibadur rahman alladhina yamshuna alal awdi auna wa'annan duka ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa'an ga sune wa'an da yake za a saka musu da dakuna na gidan aljanna
bima sabaru saboda hankurin da suka yi a cikin duniya a wurin bautan Allah wayulqawna fiha tahiyatan wa salama sannan suna gamuwa da gaisuwa na malaiku wa salaman sannan da sallama na malaiku salamun alaikum tibtum fadkhuluha salamun alaikum sannunku da zuwa tibtum ku yi kokari salamu alaikum sannunku da zuwa tibtum kun yi kokari fadkhuluha khalidin in ku shiga ba ku fita Allah ka sa muna ciki Allah ka sa muna ciki mallan cika muna ayan to khalidin fiha za su dawwama a cikin gidan aljanna abadan har abada Allah ya ce hasunat mustaqarran wa muqama yan jahannama innaha sa'at mustaqarran nan kuma yake hasunat mustaqarran ay dawwama a cikin gidan aljanna ta kyautata ta zama mustaqarran matabbaci wa muqama da mazauni Allah ka sa aljanna ta zama ita ce matabbacin mu kuma ta zama mazaunin mu na'am a cika ayan mallan Kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum Wayyo faqad kadzabtum fasawfa yakunu lizama Allah malum ma suka ce ayan ga Allah ya raba shi guda biyu guda namu ne guda kuma na arna ne rabin ayan namu ne rabin ayan kuma menene na arna ne shine me kul kace da su ya kai annabi Muhammad mutane gabaɗaya ko kuwa mu'mine kace da su ma ya'bau bikum rabbi ina ruwan Allah da uban ina ruwan ubangiji na da ku laula du'a'ukum in ba don yawan addu'an ku ba addu'an su Allah ke karba arna ko na musulmai don arna wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal ko ba karba ne addu'an kafirai aikin banza ne shine Allah ya ce a ce ma mu musulmai mu ringa addu'a wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun idan bayina suka tambaye ka labari na ina nisa ne ko dai ina kusa ne kace inni qarib ina kusa ujibu da'wata ad-da'i ina amsa kiran mai kira amma da sharatin idza da'ani kaji ko shin ka fadi mai ya san kana bukata shi ya kale ka shin ka fadi mai ana fahimta ko abu da ne kawai ba a yi kamar da yake yazo cikin hadisin Abdullah ibn Mughaffal shine Allah ka samu aljannatul firdaus amma baka cewa Allahumma inni as'aluka alqaswa alabyad fil janna fi yamin aljanna ba yin wannan Allah na roke ka white house ma ne ke so cikin gidan aljanna kuma ya zama ta hannun dama annan ba yin wannan kai dai Allah saka aljanna jannatul firdaus in aka saka cikin gidan aljannatul firdaus magana ya kare fa innaha ala aljinan duk wani aljanna yana bayan jannatul firdaus don kana wurin ne zaka samu kaga annabi Muhammad VIP muna wurin muna makkale akwai wanda yake shekara za su ga annabi Muhammad akwai wani shan shekara kuma za su ga manzon Allah akwai wa'ansu week za su ga manzon Allah akwai wa'ansu kowace rana sun ga annabi Muhammad wa'ansu kuma kowace dakika suka ce suna neman ganin mai gida shi a ce musu ga mai gidan Allah sa muna ciki saboda aljanna in za ka roki Allah kana rokan shi ne sosai amma kaka ce kai dai ko ina sa kai dai ka shiga aljanna wallahi kana wannan addu'a ka shiga wuta ka ni dai in shiga aljanna mana ba kokari kenan ka fanke ka mutun ne bai koyi abu ba ka fanke in za ki izar ni dai ku in dai pass dai to ka feel amma in ka zo kace kana bukatar excellent kai muzakaran neman me excellent to mu kusan excellent ka san me very good amma ka zo kana neman pass shi ba ka san pass me kai za ka samu yusu baba ina je ka ba baba ya kashe mutu ka jai baba wai ya shiga direba a dai ta ne shi yace alhamdulillah direba dai ta yace alhamdulillah shi wai ta bai shi me yasa shi yace wai yau na koyo abin kuma yau na iya na kuma shiga shi yace wai sai ya in sauka
kaga ni alakan da baba kenan. So shi jama'a ku juya kyau fa ayar kul ma ya'bau bikum rabbi laula du'aukum, kace da su ya kai annabi Muhammad, ma ya'bau bikum rabbi, ubangiji na ba ruwan shi da ku, laula du'aukum, in ba don yawan addu'an ku ba. Wallahi jama'a za mu kare mu yi addu'a kenan. Imam Shafi ce ka karena addu'a, baka san abinda addu'a ke yi ba, baka iya ka gane abinda addu'a ke yi. Kuma duk wani musulmi mai hankali ya san addu'a na da amfani. Wallahi kowa ya shiga cikin wani masasi ya san akwai addu'a, ya san akwai addu'a, kuma ya san addu'a na mai amfani sosai. Ba don addu'a ba, wallahi da wani abin da zai sa mai ka da ba kyau, amma yawan addu'a. Saboda shi kul ma ya ba wa bikum rabbi laula du'aukum, shi Allah ya ce fa kad kazzabtum ayyuhal kuffar, amma ku kafirai kun karyatar da Allah, kun karyatar da annabi Muhammad. Fa sawfa yakunu al'azabu lizaman alaykum, ku duba da kyau jama'a, fa sawfa yakunu lizama ay fa sawfa yakunu al'azabu lizaman alaykum, ku dai kun karyatar da annabi Muhammad, sa'annan kuma kun karyatar da Allah, kun karyatar da ayoyin Allah akan haka. Fa sawfa tasannu yakunu al'azabu, azaba zai kasance lizam, me lazimtan ku ne. So shi wutan jahannama ya kama ku, amma mu saboda yawan addu'an mu Allah ya yafe mana. Kul ma ya bau bikum rabbi laula du'aukum fa kad kazzabtum fa sawfa yakunu lizam, inda mun ka kai karshen suratul furqan kenan jama'a. Kafin mu yi addu'a, ina jin karatun da mun kauce suratul nur ba mu yi addu'an shi yanda ya kamata ba, ga kuma suratul furqan yau yayi bayan Allah, kuma Allah ke zaban su. Kaga an yi kaman zai hadari saboda fidda wayan su a bar wayan su, ko ba ku lura ba? Za mu kafin mu yi addu'a, duk wanda ke da niyyar shi gurgurdun hali wansu ya tusi ne kowa ya kawo, sa'annan mu yi addu'a a taimaka, sa'annan mu yi addu'a, amma kowa da niyyar shi cikin zuciyar shi, sa'annan shi mu gama shi mu yi addu'a. Mun samu sura guda nawa kenan? Sura 25 kenan. Yanzu za mu tashi cikin sote shawara. Kafin mu fara yi makamman addu'a, kafin mu fara yi makamman addu'a jama'a, kowane ɗayan mu imma umman shi ko baban shi ko wani nashi yana lahira. To zaman da muke zamnin ga in ba don Allah sa nan su ba da ba mu nan. To shi sheka je Qur'ani ya ce rabbi ghfirli wal walidayya. To na farko muna roƙon Allah laifin mu da ke tsakanin mu da Allah, Allah ya yafe mana. Allah da wanda mun ka sani, da wanda mu sani ba, da wanda mun san mun taba yi amma mun mance, Allah ka yafe mana. Allah in ka yafe mana, muna son iyayen mu dake gabanka in suna cikin rahma Allah ka kara musu, an kuma suna cikin kishiyan wannan albarkacin suratul nur da suratul furqan, Allah ka fite su, Allah ka musu kyauta da gidan aljanna, Allah ka gama su da mai gidan mu annabi Muhammadu. Allah mun roke ka, Allah mun roke ka aikin su in bai kai ba da za su shiga aljanna. Abinda mu muke yin ga Allah ka gama ka ba su shiga aljanna. Allah bayan ka musu kyauta da gidan aljanna, akwai iyayen mu da yake sun saura a cikin rayuwa, wayansu ba su da lafiya, muna roƙon Allah, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai rafani na Alhaji Kramo, ina roƙon Allah, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Duk yan uwayen mu nan da ubannin mu da yayannin mu waɗanda yake suna tare da mu a cikin rayuwa yanzu haka, ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Sa'annan manyan da ke tare da mu yanzu haka a cikin wannan masallaci, kowane lokaci mu da su ne,
ina roƙon Allah, Allah ya kara musu lafiya, Allah ya biya bukatunsu duka baki daya, Allah ya share musu hawaye duniya da lahira. Sa'annan ranar Asabar duka baki daya wanda yake yana zuwa mu da shi muke karatu a wannan masallaci, muna roƙon Allah, Allah ya biya bukatun kowa, kowa da abin da ke damun shi, wani abin baka iya ka fadi amma ka iya ka fadi wa Allah, Allah ka biya da kowa. Akwai wayanda yake suna nisa kan nan ga suke sauraron mu kan Facebook kan menene, suna kaunan mu da alkhairi, Allah mu roke ka dukkan su, Allah ka biya bukatun su, sannan Allah mu roke ka ciwon da zai zo ya sace kamannin mu, Allah ka muna maganin shi, Allah ka muna maganin shi, Allah duk abin da zai same mu shi an ringa yawo ana masallataiya ana neman taimako, Allah alfarman imanin da mun kai da mai gidan mu Annabi Muhammad, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah duk magidanci Allah ka sa ƙarfin gidan shi, Allah duk magidanci Allah ka sa ƙarfin gidan shi, Allah duk magidanci Allah ka sa ƙarfin gidan shi, Allah mutane na kuwa wurin aiki yayi ƙarfi, ba wanda zai tada wurin aikin nan shi dai kai Allah, Allah ka tada wurin aiki, Allah ka tada wurin aikin kowa, sannan Allah mu roke ka yaran kowa, Allah ka musu albarka, wanda ke son yaron shi ya zama malami Allah ka sa ya zama malami, ya fi mu zama malami, Allah duk wanda ke son yaron shi ya zama malami, Allah in dai tafsirin alqur'ani ne, Allah ka sa yaron nan ya fi mu sanin alqur'ani, Allah kai mu na haka nan, wanda ke son yaron shi ya zama mahaddacin alqur'ani, alfarman alqur'ani, Allah ka sa yaro ya zama mahaddacin alqur'ani. Ina yi ma baba Yakubu mai stoa addu'a, Allah kara mai lafiya, Allah kara mai lafiya, Allah ka sa ciwo ya zama mai kafara ne baki daya, sannan Allah mu roke ka zaman mu Ghana, Allah mu roke ka, Allah ka muna albarka a cikin Ghana, Allah ka sauko mu da ruwa mai albarka a cikin Ghana, Allah ka sauko mu da ruwa mai albarka a cikin Ghana, ba mu da inda za mu je shege cikin Ghana, wanda ma ya fita ma Ghana zai dawo, to Allah mu roke ka ka ba mu arzikin mu a cikin Ghana, wa'anda sun ka fita kuma Allah ka kiyaye addini su, ka kiyaye mutuncin su, abinda suka je nema Allah ka ba su halali. Sa'annan jagoran da nauyin da Allah ya dora muna, akwai markazu tayyibin da yake muke fama da shi, shine daga yana Pakus ne, masallaci ne yake hannun mu, nauyi ne yake hannun mu, muna roƙon Allah, Allah ya taimaka muna mu kare shi lafiya, Allah duk inda taimako zai zo mu kare aikin masallacin nan, Allah ka yassare mana. Sa'annan mun bude makaranta na ranar Asabar da Lahadi a wannan wuri, ba don saboda koyi ba, saboda mu aifu wa'anda yake za su gade mu, Allah mu roke ka ka sa mu iya mu aifu wanda yake za su gade mu, don ya ishe ka yanzu ka je masallaci, yara kanana ke ba da sallah, babban su ne Mallam Abdul Wadud Dunga, shi ne babba shi ke ba da sallah, in ban da shi shi dai yara kanana shekara goma, shekara tara, shekara goma sha daya, shekara goma sha biyu, saboda muna da ra'ayi na Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi, wanda ke gani in kana da yaro in ya kai ya ba da sallah kuma yana da hankali ya iya mai ya iya ba ku sallah, muna yin hakan ne saboda ƴan baya, to so shi Allah mu roke ka wanga nauyin da Allah ka dora mana, Allah ka iya mana abinda za mu ci mu sha mu yi wa kanmu sutura, Allah ka yassare mana, Allah abinda za mu ci mu sha mu yi wa kanmu sutura, Allah ka yassare mana, Allah mu roke ka ya za mu yi a cikin rayuwa, Allah ka muna kariya gabare shi, Allah ya za mu yi cikin rayuwa, Allah ka kare mu. Sa'annan kuma gashi muna cikin watan Rajab, za mu shiga Sha'ban, sa'annan mu je Ramadan, mai gidan mu Annabi Muhammad yana cewa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balligna Ramadan, yana cewa Allah ka muna hadarin albarka a cikin Rajab, ka muna hadarin albarka a cikin Sha'ban, sannan Allah ka kai mu Ramadan ya lafiya. Wanda ya saya ya gwada muna karatu har yau muke yi ya muna fadin wani abu haka, shine Mallam Suleiman, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka sa duk wani jarabtan da yake yana gani karin daraja ne, Allah ka sa duk wani jarabtan da yake gani Allah ka sa karin daraja ne, Allah ka sa duk wani jarabtan da yake gani Allah ka sa karin daraja ne, Allah ka sa kuma karshen jarabtan shi kenan duniya da lahira, Allah ka mai kyauta da gidan aljanna. Masu kulawa da wannan masallaci su ma muna musu addu'a, tun da kan mai kiran sallah Shehu Luqman kenan ula, sannan akwai Mallam Rashad, sannan akwai su Mallam Faru, suke kulawa da masallaci, Allah ya taimaka musu. Wanda kuma yake da gidan ga yau ba shi nan, inda yana nan watakila da ya ce gidan duk kuma ya zama masallaci, eh bai da ban mamaki, ko kuwa ya ce a fasa wani gida kuma da ke kuma a yi mai
amma ga da ba su yadda ai ka gani ko Allah rufa asiri eh sannan su sa hankali wanga niman da Allah ya musu ga su kiyaye niman nan su gode wa Allah sannan su gode mu wa'anda yake sun kafa wanga nima har yau niman ga ya zamuno mu duka da muke zaunen ga Allah ka sa karshen mu ya farko mu kyau Allah ka sa karshen mu ya farko mu kyau Allah ka sa karshen mu ya farko mu kyau yanda ka tara mu cikin wannan masallaci Allah ka sa wanda rana kuma muna tare da annabi Muhammadu Ya Rabbi hayyi lana min amrina rashada waj'al ma'unataka al-uzma lana madada fala takilna ila tadbir anfusina fal 'abdu ya'jizu an islahi ma fasada antal alim wa kad wajjatu ya amali ila raja'ika wajhan sa'ilan wa yada walir raja'i sawabun anta ta'lamuha faj'al sawabana dawama satrana abada rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar adkhilna al jannata ma al abrar ya aziz ya ghafar يا رب العالمين اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنسانا إنك تعلم متقلبنا ومسوانا فاغفر لنا ولوالدينا فاغفر لنا ولوالدينا فاغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جماعة إذن الله يكرم سابن ساتي ذا مشرفة الشعراء نعم